Yo, yaran Bahaushe ne. Babu komi nan, babu komi ma can. Babu komi nan, babu komi can, wane nan? Ya nana, ya ne zami da su gane. Na nana, ya ne za su da su sama. Ana so a fahimtar da su rayuwa cin kai. Ana so a nuna su ba su san ganewa. Rayuwa ce girman kai bayan yaro.